kasuwa? An zo birni jin kasuwa, ka san bana wake ya yi kyau. Ko ba haka ba kuma shinkafa ma ta yi kyau. Dan Allah ba kasuwa ta wannan kudin ne. Wannan kudin ne? Kudi ne ana an ci kasuwa. Alhamdulillah rabbil alamin. Damuna ta yi kyau ba. Ta yi kyau. Damuna ta yi kyau, an ci kasuwa ga kudi kuma za mu koma kai ko ba haka ba. Za ku koma kai. Gaskiya ne. To malam yunwa fa nake ji ko za a kan karya? Ba ka ci abinci ba kenan. Ba ci abinci ba ko za a karya? Kai na birni ne ka kana fama da yawa ne kuma na kauye ne ga kudi a jikata ko ba haka ba. Amma ba da mu zan iya taimaka maka kana ji. To mu je zuwa. Mu je zuwa mu je mu ci abinci. An dai abinci ne. To mu je ga aiki ne. Assalamu alaikum. Me abinci? Barka da waraka. Barka da waraka. Allah ko abinci? Shinkafa da kowa ke ne Allah. Kana ganin nono zai kosar da mu kenan. Kawai na naira 30 shi zai kosar da mu. To dalla zo mu ko ba haka ba. A zo mana. A zubo ina akwai ruwan naira 30 kenan. Akwai ruwan naira. Allah ba mu naira ɗaya mu ga. Ba mu naira ɗaya. Alhamdulillah kana ji kai ka tsaya ka so da abincin ko ba haka ba. A taimaka zo fa yunwa fa nake ji fa Allah. Ai bana kawai damuna fa sai abu alheri fa ka gane. Yanzu haka ne. To ga ruwa fa wanke hannun fa. Kaga an ba birni muka zo ba samun ruwa muke ko wannan leda nan fa ka gane. Allah gizo. Allah gaskiya ne. To shikenan fa. Sai ka rike ni ba ka zo min wanke shi ko ba haka ba. To ka sauran ka gane. A kasan me zai? Wannan leda da farke zan yi a hannu na saboda fa komai fa ya canza ba zamanin namu fa ka gane. Allah gizo. To bismillah ko? Bismillah. Allah yan birnin sun yi haɗa abinci sosai Allah gaskiya. Allah gizo. Na rantse ma da manzon Allah. Na gaya maka ba haka wannan ba karshen haɗi ne aka yi wannan. To idan na zo birni kaga dole ne a ce na biyo ta wannan shagon fa na ci abinci ka gane. Ina jirgin so kake? Allah gizo ina jin ga kusa da kai nake. Allah yan birnin nan na guzun iya haɗa abinci kuma gaban mu a kawai da Allah ka tuje ni fa gaskiyar magana. Ai daga nan da na ganka a kasuwa na je kawai a yi wajen cin abincin nan kawai. Kana ya zai? Ba ni na sama koshi ba. Allah. Allah gaskiya. Alhamdulillah. Kana ji? Ina jin. Kai ka ƙara sauran ka gane? Ƙara sauran ni ruwa ne. Kana ji? Ina dan jin bayi. Ga ruwan ledan fa. Kai zan shiga in yi bayi fa ko ba haka ba? Idan na komo sai a haɗa gaba ɗaya canjin nasa ba ko ba haka ba? Alhamdulillah. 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 Kudin da ya biya rai wato ko? Ya biya kudin wato ɗan ƙauyen ya biya kudin da yi. Malam kai na gaji a baka wake ni dan ƙauye ban san sa ba kai na sani. Ha? Dan ƙauye ya riga ya bada kuɗi nake malam. Waye dan ƙauye? Malam ni nayi tafiya ta kawai. Malam nayi tafiya ta kawai. Malam dan ƙauye bai ba kuɗi ba. Allah ya gaji. Dan ƙauye nace ya biya kuɗi kawai alquran ka sake ni kawai nace. Wanka zan ci wallahi saboda kuɗin wake na. Kai haka zan yi da kai? Zan farar da kai. Ka farar da ni. Gaskiya zan maka wallahi. Yi hakuri. Kai na ba ka da mara hankali. Hakuri. Lafiya. Yaran nan wake zo shi da kuɗin nan da shi da ni dai wancan ban san sa amma shi in shi yace in bashi. Kai ka sake shi zaka biya ni. Zan biya ka. Zaka biya ni. Sake shi da Zaka biya ni. Ka sake. Bayani mai tsaya mai bayani. Tsaya mai bayani. Lafiya. Zuwa ne kawai da dan kauye kawai muka zo muka ci abinci a gunnan nashi. Kawai shine dan kauye shi ya tashi yayi dan kauye yake yanzu ba ko kai. A da ni ne ba ni ba haka ake yi. Kawai dan kauye nan shi ya